wallahi dan kullu al'amarin rayuwar yanzu in ka haihi yaro ba ka yi halinsa ba gaskiya ne ba ka yi halinsa ba wallahi komai ya canja ba ka haihuwar yaro ka dubi yaron nan dan gidan malam Muda ka gane yaro na gane sannu ka ga yaron ga da ya wuce to magana shine nake so in ga maka shawaraki ne ai shawaraki ne kai da ka gani wannan tare ga kaga annabi ka san shawaraki kake to ka san shekaran jiya abin da ya faru nan cikin unguwar ta mu yaron ya cika gudu da mashin ranar ne ya sako a guje da rana kiri-kiri in gaya maka akan kurar da abin da yaron nan ya ta dan kullu sai da abin ya bani wallahi da rana sai da mun ka dunga yara tocila sannan muke ganin hanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai da mun ka dunga yara tocila da rana fa da rana kai yaro sai da kai yaro sai sai da ni yara tocila da rana sannan mun ka dunga ganin hanya dan sabari ni ma bari in baka wani labari ina jin ka lokacin da mun ka je Lagos wurin ja mu dawo to ka san irin babban motar nan sai ta yi hashi trailer kenan haba trailer aradun mu ashiki sai mun ka hito da mun ka sassako an ka nemi irin abun nan da za a sai a tallabi mota jack kenan yawa jack to ana son a sa sahiya taya ko an ka rasa sai mutane an ka taru sai an ka daga sai ni kada kai na karkashi kai ka bari kai kyau ina sawa shi sai an ka bayyana sahiya taya an ka sa da wannan sai ni cire kaina sai kawai mun ka hawo mota mun ka ci gaba da tahiyan mu amma dan kullu kare na min wayo kabayya wallahi kai mugore na min wayo na uba kai ka daga mota kuma dan kullu to kai ka shemin da rana kura ta mutse an kawo min kai da ƙarya Allah ya san min nima ya kai ma ba ni ba